070-3665-0441 ko 070-5700-4770. Assalamu alaikum masu sauraro, ga Alhaji Kabiru Yahaya Classic dauke da wata sabuwar waka ta Alhaji Ibrahim Sani Turakin Bakura mai neman shugabancin karamar hukumar mulki ta Bakura Local Government a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Ai ta sauraro lafiya. Assalamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna walakanta ni don yana da gwarzo ima. Ibrahim Sani mai amana alhairi kushewar shiri. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni don ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani mai amana alheri kushewar shiri. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri. Ubangiji ka daɗe ni basira da martaba da baiwar waka, mai nema gare ka ya samu abin nufi ta'ala donka. Ibrahim Sani yaka nema domin tausayin bayinka, Allah dan annabi ka tsaya mai, Ubangiji da mai khairi. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri. Manzo mai dubun karamomi sai mulke Habibi Nura, annabi kaunar ka ce da bara don Allah kushi ya fara. Bayan kaunar da hafiyayye ina fason da ya ta zara, da ashabu na manzon Allah soyayya zame mana khairi. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri. Bakura birnin ima da ɗan kwai garin raha garin musulunci, ko can zamanin ana yaƙi Bakura ba a kai shashanci, balle wanga zamanin banza na tambada da ma iskanci. Wannan zamani na ƙarshe zamanin bata da ɗumbin gori. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri. Na zo ne Bakura in gaishe ku kana in yi amsar shara, komi saman da wanda zan samu Allah wani ya tsara. In ni yin ko aiko kowa idan fagen akwai tamburra, duk wanda an ka kayar filin al'umma su kai mai mari. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri. Zaɓen jibi bi izinillahi ɗin ya za ta zan tarihi, dan zuciyarsa ba hairi su godari masu kwana rihi. Ibrahim baba ko ne ba kai yaro bido littahi, rubuta halayen shi da daidai da na faɗi kayo man ƙari. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri. Turaki mai far'a mai baiwa kala-kala, ashe kun gane talaka ko mai kuɗi Ibrahim shi kan gare duk ɗai ne, sannan kuma baya da girman kai adalci gare daidai ne, amma shi kan kuturun dan jaguntu mai gajeren tsari. Birnin Barmi salamu alaikum, na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri
ko da bai ci ba ko bai sha ba kai ko babu taunar dawa. Kwana bakura ina kallon ka wani kuru uban giggiwa, ka san ko ba shaida ma ba gajere na da daɗin mari. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Bakura na ga abun mamaki amma bai yi san kallo ba, mun kyale jimbiri mu ci maka mai wako kulelan dabba. Ka san hawan tukunyar kashi sai alade bashi ya saba, don shi nan ya kaci ya kasha kuma baya gudun ayo mai gori. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Ko Fir'auna da yayi sarauta cikin rikon akwai adalci, amma kai tun kafin ka zamo ka koma sakin kafirci. Bakura kar mu bi wannan taya mai yawo da ɗimbin faci, zuwa na shedan baka mafarki mai niyyar yayo ma sheri. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. To duniya fa ba ta dadewa na tunama idan ka mance, kuma ko shugaban kasa kan zama na fi da son a sai man hoce. Amma ima muka yi dan Sani Bakura yau a nan ta dace, ko dai a dubi waye shugaba mai haiba da hasken nuri. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Kwana da kai da matsaci duk ɗai kuɗi ba su sai ma illi. Bakura mun samu furar gero mai nono da kayan koli, in kuma Allah ya ba ima sai an ba mu ko dan dole. In Allah ya yi nashi iko mu mun yarda shi a hairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Amma wallahi ko alama in mu ci sai an bamu, ko da za mu zame duka gawa da iyalin mu har matanmu. Kabiru dan Bakura ne ni ma Bakura za ni je birnin mu. Ranar zaɓe ba ni da haufi ya Allah cika man buri. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Bata wallan muradin riƙa mana fatan guba abincin nuni, kayi mahanji yawa wajen ci ko kuma sha ashe kaji ni. Bello ruwa masu bugun laka ta zannuka ta dawo gini, Belmet Bello tsayayyen gini al'umma da kwana turi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Farde mamu da dan Aliyu mai daraja da daɗin hulɗa, Allah in yayi ka gyararrewa ne mai daban zahuda. Mamu da alkamar bisa dutse mai hikima wani na shaida, Allah bai barin ka insha Allahu kana da baiwa kari. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi, bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri gushewar sheri. Ibrahim Mallaha ina gaishe ka fa shugaban PDP, walle har gobe Zamfarawa na gane akwai PDP. Ibrahim Umar Gada Soni sakatare uban PDP. Ibrahim ka rike adalci wani can ba yayi maruri. Birnin Barmi salamu
alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri Bakura na san mutumin kirki akwai dattako mai kudin da ke sakin fuska Rabi'u ba da yau ma iko Rabi'u ilili ya yi alkhairi kuma ga shi ya zan danko lalle rayuwa tana karko in kano da gonar khairi birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri bakura na shiga na fita banga masoyi na bagwarzo dutse Abubakar Esfa wani dambo bani barin uba na dutse an sile ka gida kake jarma tafi da sannu gwarzo dutse shi kyautarsa akwai mamaki mai baiwa yayo makeri birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri garkuwan gomar sai masu giwa ba da kwana zaure kun hada kanun ku kai da dutse ba a fadin guda ya ware garkuwan goma soyin Allah garkuwa mai ya more ni ma kai na rike in samu na kame kuwa na jari birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri da mura Hassan ka gaji gidanku ko ka sauka ai daidai ne an saka cikin tsarin sarakuna har gobe kai sarki ne da mura Hassan kwana alheri ka saba kwani na gane Allah dai yayi ma albarka mai kai baya neman sari birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri halina goma azubara da kun dage ku kawo gurbi Namade Alhaji na gaishe ka koyon kura ku kawo gurbi Yusuf rijiya mu'azu mahuta kun huta da buzun kurmi Hayatu daure da tauri ga ladima Allah ya yowa kairi birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri Alhaji Silarijiyar kuɗi ban kuɗi masu girma banki da ima hakilisu inga isa tinau mataimaka 'yan kirki da sada mallamawa na gaisar ko ɗan gadi yayi man kirki ɗan Musa tun bahar da Abdulhadi ba yayo man sheri birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri Aliyu na gode ma kai ma da Salisu na dai gaishe ku da shugaba na labba na gode da Sulaima muna gaishe ku Abdulrahman na yar kofoji na gode a dai gaishe ku Alhaji Dahir Rinu mu gaisa kuma Allah ya yo mai kari birnin birni salamu alaikum na zo ne da kayan tashi bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar shiri mai nasara shehu jarumi na bakura
raba a jama maina. Na san ka ba sanin shanu ba a faɗa da kai ƙarya na. Da ya haya es ta sha bakura mai baiwa ashe sarki na. Abdul Wahabu Bello bakura ba a yo magori. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Alhaji ya nusa auta goga farin wata abin nema ne da Bello Mamsa goron giwa na gode garan kai ɗai ne sannan har da tukurje kada Sa'idu ba bari ni yau ne Sani dan jin Masa'adu Sulaiman kuna liman alkhairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Na gaishe da ciyaman fati mai daraja ina ɗan umma. Bakura sai da kai za a yi in dai hidimar da neman kima. Abubakar ma kauna gode bayi suna mu sarkin himma. Abubakar ma kaubar zo ne ya saba da kwana hairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. In ga Sama'ila gaida ɗan hashi na gode sama ya kyauta. Kabir Daket ma na gode yayi hikima garan ya kyauta. Umar Aliyu ina gode mai ɗan gamji kwarai ya kyauta. Hajiya na 'yan ruwan jema mace kina ta kwana hairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Alhaji Garba sarkin daji mai daraja da ɗumbin baiwa. Baka saba ba ina Haji Umar domin ba yayi man rowa. Alhaji Sani mai tagiya kake gwarzo mai abun bayarwa. Kulbi ɗan kadi mazan fama kai ma ba kayo man sheri. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Alhaji Sani sijiri ni gwarzo mai halin dattako. Sila ɗauko mai halin sardauna baki na ta neman maiko. Hajiya rikici garin bakura mace kina halin dattako. Hajiya Hadiza na gode miki da buzuwa ku yo mana hairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Rabi Balantiya na gode na gane akwai ranar ki. Amir Banga na gode ma ɗan kirki tsakanin kirki. Abdul Raziku na gode ma da area abokin kirki. Abdul Raziku ɗan rijiya da area kuyo min hairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Ima bakura ina gode ma sannan nai yaban yannanka. Alhaji Sama'ila ɗan rijiya babban wa akwai ranar ka. Alhaji Atiku ɗan rijiya ko kai ma akwai ranar ka. Alhaji ɗan Jumma kai da Hamza na gode ku yo min hairi. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna wulakanta ni dan ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani za mu zaɓa alheri kushewar sheri. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi. Bani zaton kuna walakanta ni don ina da gwarzo ima. Ibrahim Sani mai amana alhairi kushewar sheri. Birnin Barmi salamu alaikum na zo ne da kayan tashi.
ni zaton kuna